Kaf a duniya a takalma kaf ba irin ka takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni. Uwa uba na fansa gare ka mai takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Ana ta ce ku ce akan ka takalmi na shugabana Mahmud Sayyidul Kauni. Bakin ciki ni ko yana ta kama ni, waɗansu ma har da zantukansu mai muni sun zo cikin al'umma suna ta kunkuni. Da fari dai annabi ba shi ya ce haka ba, bai zo ya ce takalminsa ya fi kowa ba. Cikin sahabbai ba a samu wanda ya ce ba, ko tabi'ai ba a samu suna faɗin haka ba. To ƴan uwa dan Allah mu daina ta ba akan abin da dalili ba za ya kare ba. A musulunci komai cikinsa hujja ce, in za ka yi aiki ko kufurcin zance, ka zo da hujjar ka kau da duka zaurance, ka tabbatar kuma hujjar gare ka ta dace da zantukan Allah ko na Sayyidul Kauni. Batu na takalmin nan ta yani dubawa, a zamanin Goodluck dufa aka farawa, a baitukan waka wanne yayi kawowa. To babu hujja a gare ku masu karewa, idan akwai dan Allah muna jiran ilimi. Nana Aisha tana da daraja babba, Nana Fatima darajar ta ba mu raina ba, Abubakar Siddiq ga Aliyu nan babba. Akwai waɗansu da sunansu ban fafarta ba, a daraja kan wallahi sun fita kalmi. Daga Nuru Sunna Studio.